lafiya. Na kirawo ka Ubangiji a farkon sha'ani, inda dai kashin majina akan ce a jini, karfafe ni da karfin da babu mai yin matani, al'azizu mu izin musulli kai ne masanin hanya. Ya dace almujibiyar janna shiga, in so a halarar ka wadda ba a taraga, kai sanin ka salati da buɗe mimun ka shiga, ba ni ƙwarin ruhi da bayyanar dan Usmaniya. Shehu Tijjani kudubul mudama ta ashe, zulma arifu barhama ne a motsa a kashe, da'iman ko ba da'iman ba zan sha taushe, a gidan baban shehu tarbiya ke yin tarbiya. Na ji daɗi barhama kai kake yi haka ne, babu wanda ya je inda babu kai mai aji ne, rugugin ruhin kaunu ba ya kai mai duka ne, sallama ma'anar gausu ga kanan bisa kan hanya. Wai wurin ba ta sa kurum a motsa a gaji, dubanin soyayyar da ke sakawa a guji, mai nitso ya yi nitso a takura ma kurji, ba fahimtar zancen fashewa aikin yaniniya. Duk wuya duk wahala ba za mu bar barhama ba, mai tunanin ya bice ban fahimto haka ba, tambaya ko rashin da ba ta kara mu gaba, don yanzu maganar an ji ta saka wasu sun juya. Ai kama ba ta kama sai da kama al'ajabi, shehu lungun ajiye wanda ya kawo sababi, tafiyar ba ta mutum guda ba sai kyallakabi, gurguwa sai gurgu agola shi ke da fadar miya. Sagiya alamar ki daban, shehu ballon walkake ko bari ko adaga, masu faɗi faɗin su kai ka mai da shi kaɗan, rarrabewa ba ta halin tafiyar masana kungiya. Daga zancen farko na gane komai ka faɗa, sun kufurcin halara ya samu soya ka gida, ai bayani kai mai ruwa ka kwaba shi da na, asalin jisali babu inda shi ya yake jar laya. A fahimta kowa yake kurewar nazari, shehu ba ruhi ne ba ko jiki ɗaure mari, masu ba ne ba bare a bashi suna wujudi, tafiyar ka da sanzi muna buƙatar littafin kunya. Da alkhairi da imamu kai ne sanadi, don ko mun kasa zama ko tsayuwa ba adadi, ni fa ba na raɗe a can karan wa'adi, ba yadda kenan kai da kai nake mai yin tarkiya. Shewa labarin zuciya yana samu dumi, ga wuri babu uban wurin ibadar alami, jarwiya ta sa wasu sun aje maka kalami, abuwan shewa ƙara girgije mu da niyya. Ni ba wallahi da gaske hadin mu barama ne, rike na ka in dauna wajen da bayanin haka ne, biyu ba ta taɓa wanzuwa misalin haka ne, babu baya da kafin ka shehu kai ne mai sa kayya. Da aka yi ta yi gamo ta ce da kai mai muka yi, mai muka yi ta yi gamo da kai ta ce mi ta ta yi, gashi kullum sai muke kana da dai kuya. Mankatar wani sihiri ya sa na aikin ya jihu, ta ka dange kaina a kan ka kama na rubu, shehu mun sha wahala a san ku ɗakin sabu, ya maboya ya bayyana dukkan sautin duniya. Alkiyamar mu a yau tana ta neman su gudu, shehun kowa kai ne yake wa aikin sa gido, wani rabewa ba ga kai ba ko gido, shehu kowa ma na gane abin ne da kamar kunya. Ya mafi wanda za a ji barhamadu, shehu sabon lamari abin kira ba adadu, mai fulata kowa ya hau ka tilas ya fadu, yau su sai a guri dai a sallama maka lafiya. Shehu ga igiyar so a za a tuka mu muje, babu wasa a cire wa yan uwa guje guje, duk masoyanka da wanda ba su so ka yi ma'aje, wanda duk kekin ka ya so ka ko ba shi da maniya. Gashi mun gamu da kasar a zamanin shehu da mu, banda zamani ma ina mutum zai yi da mu, shehu sai shehu abun kamar fura ce ta
kaunar ku kaɗai muke bukata mutu kai dai sharu ba dai shehu sarhamu karmi jayayya shehu na ƙara barasani da sautin zikiri kan harazin baban duha babban kadari dan ubana mai sani mai hani har kabari shehu ne baban shehu ban su ummi da iyasiya nan ka so in huta akan yaban nan da kai shehu yanda ka yarda in yarda komai aka yi Ahmad dan Abdallah lakabin da kuka yi na zulma arifu mai takama da dan Usmaniya hakikar cikin samun murya